kasancewa da ku a cikin wannan darasin namu na web development a cikin harshen Hausa tare da ni Alhassan Bashir. Yauwa, yanzu za mu yi magana akan HTML form. Ok, mun ga mun yi HTML media, to yanzu ya kamata a ce mun yi HTML form mu ga yadda form yake aiki. Ko ka taɓa gwada ka shiga website a ce sai ka cike wani form, sai ka yi register, sai ka yi login da waɗansu abubuwa, to duk muna amfani da HTML form ne. So yanzu za mu ga ya HTML form yake aiki. Da farko already wannan shine website ɗin da muke kan haɗawa, amma ina so in ƙirƙiri wani file. Zan zo daidai nan sai in sa form.html. Ok, bayan na sa form.html zan rubuta HTML code ɗina kamar yadda na saba. Nan zan sa form. To, muna da tag ɗin da muke amfani da shi na HTML form wanda shine form haka. So, kun ga tag ɗin yana da attribute. Wannan attribute ɗin action ɗin nan. Amma asalin tag ɗin kun ga yadda yake nan kawai. To amma kuma muna buƙatar wannan attribute ɗin saboda da wannan attribute ɗin ne za mu faɗa mai a ina ne zai je aje mana files ɗinmu. Ma'ana a ina ne zai je aje mana information ɗin da muka cike. Kamar yanzu misali, kawai attribute ɗin nan zan iya sa haka submit. To zan iya barin shi haka, sai zan iya ƙara zuwa nan in ƙara wani attribute ɗin, zan iya sa method. Kada ku damu, ku yi koyi inda na yi. In muka zo nan gaba za ku ga amfanin hakan sosai. Zan iya sa mostly muna sa shi da capital letter. Zan iya sa shi false haka. To, sai mu zo cikin code ɗinmu sai mu zo nan. Zan iya sa label tag. In na sa shi sai in sa for equals to name yauwa. To kuna gani ga nan na yi closing sai in rubuta name a nan. To ya kamata a ce wannan shine, ya kamata a ce mun ba shi dama, mun ba da wannan label ɗin shine yake muna amfani da shi wajen describing ɗin duk wani type of input. Yanzu wannan kamar mun yi describing ɗin wannan input ɗin za a sa suna ne. Amma yanzu za mu faɗa ma wani input ne za mu sa. Ya yanayin input yake. To sai mu zo nan mu sa input sai mu sa type. A type ɗin shine za mu bayyanar da wani kalan input ne. To kun ga type of input nan ban sa komai ba. Muna da button, checkbox, color, date time, local email, file, month, ga su nan dai da yawa. Amma mu a nan me muke buƙata? Text. Za mu iya sa ID name. Sai mu sa equals to name. Sai mu sa name equals to name. So za mu iya sa BR mun ga dama. Yanzu bari mu duba mu gani. Sorry, ashe ban yi wannan ɗin shi ba. Wow, alhamdulillah. Kun ga nan ma ya fito mana. Sannan kuma bari in clearing. Ga nan za mu iya rubuta sunanmu.
Yayi kyau. To yanzu sai mu je next mu gani me ya kamata a ce, wani input ɗin ya kamata a ce mun ƙara. Zan iya dawowa nan ƙasa sai in zo in sa level for, zan iya sa email ɗin nan ma, email address, sai in zo in sa ID email, sai in zo in sa ID, nan ma zan rubuta email. Sorry, na yi mistake. Abin da ya sa muke sa biyar ɗin nan already kamar na muku bayanin shi a baya, saboda line ya sauka muna son ɗan space sosai a kan shi. Sai mu zo mu sa ɗayan, yanzu bari mu zo mu sa submit button. Input. Ba wannan nake so mu sa ba. Submit. Value ɗin mu ya kasance submit. Already mun closing form ɗin mu. Wow, muna da problem. Okay, so alhamdulillah, ga nan name, email address, kun gani. Zan iya sa sunan da nake so, zan iya sa email ɗina, sai in yi submitting. So yanzu assignment ɗin da nake so ku yi yanzu da kanku, ina son ku haɗa mun form ɗin da zai kasance akwai mutum zai sa first name, last name, email address, phone number, address, da kuma ya sa profile picture, ya upload hoton shi, sannan kuma ga submit. So in kuka haɗa za ku tura min in gani ya daga cikin, dole sai kun yi wannan sannan za mu je darasi na gaba da ku. In kun yi ma kun biyo mu darasi na gaba, in ba ku ko biyo mu darasi na gaba, gaskiya in muka zo exam ba zan ka da ku. So wannan is clear sosai. Kun ga dai yanzu yadda na yi wannan, sannan kuma in kuna da tambaya ku yi min tambaya. Kun ga yadda muka yi wannan, sannan kuma bari in ƙara muku ƙarin bayani. Wannan farko, wannan shine form ɗinmu, form tag ɗinmu. Wannan action ɗin shine zai ba mu dama mu aje wannan data ɗin da za mu yi collecting zuwa submit ɗin nan. Method ɗin nan da za mu bi wajen ajiyewa shine first. Sai level for name ɗin nan kuma shine yake ba mu dama mu yi describing ɗin wannan input type ɗin da muka sa. Ma'ana mutum zai gani ga nan an ce ka sa suna, da ni ma na yi mistake. Sannan in muka zo input type ɗinmu, nan za ka ga mun zaɓi text. Akwai input type da yawa in kuka gani. ID name ɗinmu shi ma ga nan mun bar shi a name, sai name ɗinmu shi ma a name. To za ku ga ai bambancin wannan, nan ga nan input type ɗinmu email ne, ID ɗinmu email ne, name ɗinmu ma email ne. So sannan kuma waɗannan dukansu muna kiransu da attributes ne, kamar yadda muka yi bayani tun kafin mu fara darasi. Mun yi bayani akan HTML attributes dama.
kuma kowane ID ya kamata yana so ya kasance very unique for each input. Yanzu kamar wannan ID ɗin da na sa email a nan, to bai kamata a nan ma in sa email ba. Kowane ID mu sa shi very unique. Sannan shi kuma submit ɗin nan automatic zai mana creating button ɗin submit form. So Zikru, akwai wani mai tambaya? Ya yi mana tambaya, za mu ba da amsa. Thank you. Mu haɗu a darasi na gaba da za mu tattauna.